akwai kyautatawa ko kuwa irin ci gaba wanda za mu samu mu an sa wannan matsayin namu na shugaban gargajiya muka zo muka zauna muka samu wani irin abin da ya kamata ana kira ce role constitution role na nan kasan gaba daya wanda muka ga mu cewa lalle mu akwai wani bill da muka aika ma National Assembly wanda insha Allah committee da aka yi charging na amending the 1999 constitution wanda mun gabatar da memo namu da fatan cewa za su duba kuma su wannan gwamnoni sun amince da wannan matsayin da muka dauka kuma suna alkawari insha Allah su ma za su tura yawon bakin su akan wannan al'amari insha Allah. Ila da wannan rawa ma tuntuni da batun tsaron nan ma zama tarihi tun da ku ne kuke da wakilai har tsakanin al'umma ko? Sosai to kamar yanzu yadda muka gado abin da matsayin namu na sarakuna ka ganin dukkanin masarautar mu muna da dagaci da kuma irin anguwa da shugaba da irin daga sunan daban-daban da kowane lokaci kuma muna yin irin da anguwan naka akwai shugaban masu kere-kere wani abu akwai shugaban baduku da dukawa dukansu na da su a yi wannan mun an yadda shi musu ka samu matsayi da kuma irin tafiye-tafiyen da ya kamata insha Allah za a samu cigaba da al'amarin tsaro da kuma zaman lafiya cikin garin daya. Wanda irin shugabanci ake sa 'yan Najeriya su sa su gani daga bangaren ku? To ai manufanmu kuma niyyar mu da muke da shi da fatan alheri na tabbatar cewa lalle mun samu zaman lafiya da ci gaba to kuma wannan mun ci abu shi zaman lafiya shi ne babban abu da an samu lafiya ko zai ji ya fita ya tashi a gidansa ya je da yake so ta cikin wani lokaci ba tsoro ba wani abu ya je aiki ya samu abin da ya samu ya zo ba shi ma ya samu ya ci ya ba iyalin shi kuma su samu kwancin na shi kenan bukatar mu kenan. Kuma za ku ba waɗannan shugabanni shawara in ta kama ko da daɗi ko ba daɗi? Insha Allah mutum nan kenan.